My name is AY Podolski. Sakon zuwa ga Fatima irin ya bi shi kawai. Fatima. Ga wata wasiƙa da wani mawaki masoyi ya rubuta zuwa ga Fatima. Gashi in ka je ka bayar a gidan su Fatima. In ka je baka same ta baka nemi karanta tabbas zai kai zuwa ga Fatima. In maman su ta ganka ta tambaye ka waye ko ka ce kai ma baka san shi ba, sako ne ka riga da kaka kuma ka gama. Ni ma duk wani abu da zan yi so na riga da nayi kuma na gama. Abin da wannan wasiƙa take dauke da shi da fara da Fatima, ina miki gaisuwa irin ta addinin musulunci wanda ya tandar mana. Ke musulma ce ni musulmi ne, me zai hana mu rufa kan mu asiri mu rayu tare mu mutu tare ni da ke mana. Ni har yanzu ban ga hadisin da yar da suka ce kai mai shi ta auri dan talaka ba. In kuma akwai to ki zo ki nuna mana, kin gani ma sai ki kara mana ilimi mana. Yanda dai wannan kalma ta Hausawa take haka fa take, matan mutum kabarin sa, to ni ma ki zo ki danganta alaka ta da ni ko hakan sai ta tarfa da ni a rayuwa ta mana. Tunda dai ran ba a hannun me yake ba, ko da yaushe ajali zai kira ɗaya daga cikin mu mana. Na gama lissafin rayuwa ta da ke hadda ki aka shiga aka bata komai saboda kin gani har yanzu a nuna bai cutu da bayana ba mana. Ke fa kyakkyawan suna kika ce agafiyan halitta wanda zai ceto a ran lahira. Ke ma Allah ya kare ki sharrin mutum da alzai ya rufa miki asiri duniya lahira. Ya sa mutuwa ta wata dauke cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya sa annabi Muhammad ya ce mu a ran lahira. Akan ki na fara wata ya mace sallar farilla ta lafilla. In dai sallar na kan fada ubangiji gaggauta aure na da ke dan kar a samu matsala. Akan ki na fara sanin mecece rayuwa, me ake nufi da rayuwa. Akan ki na zama zakara na bada kwaya na ci zakkuwa. Wannan yarinya karshe dai sai da na kira ta da jarraba ta, na kira ta da kaddara ta, na kira ta da rayuwa ta. Wannan gunda da kika san ina zama har yanzu an nake zama dan ki zo ki wuce na kaddara ta na ga rayuwa ta. Wannan yarinya an ta so ta sa ku kawo ta rana ta baka dariya. Mafi akasarin daina soyayya yan mata Fatima ne suke cire samari sha'awar ta gaba daya. Dan ka fara soyayya da Fatima sai ka hada da hakuri da juriya. Dan ka fara soyayya da Fatima ba za ka iya rabuwa da ita ba. Ko da ka rabu da ita ka hadu da wata kalmar da take faɗa maka ba za su kai na Fatima ba. Kar ka sake idan kuka rabu da Fatima ka fiye kallon hotunan ta a rana sau biyar. To in ka fiye kallon hotunan ta a rana sau biyar hauka da ciwo suna hanya. Ni ma ran da hakan ta fara da ne haka to ka na fula kaina na fara kai duka. Saura irin su na bar hanya. Yarinya ce baka sanin tana da kyau sai tana tafiya ko ta yi dariya. In ta kalle ka sai dai ga wani abu walli ya walga kamar walƙiya ta tafi da lissafin rayuwarka gaba daya. Fatima ce Allah ya ta da kyau da kyan siffa, Allah ya ta da kyau da kyan fata. Ja da faya Fatima kiyotin kawoyin ki ake a gari kamar wutar nefa. Sunan ki na daɗin ji kamar kuɗin saifa. Fata tina ta sheki da walwali kamar kifi a ruwa. Yayin ki baya wucewa kamar azurfan gold ma'adanai na rayuwa. To daga lokacin da taimaka wannan walƙiya tunaninta ne zai fara zuwa maka. Kana wani lissafin ta ne zai fara shigo maka. Babi na wahala har riga da an buɗe maka. Sai dai ka roki ubangiji ya rika maka. Kullum tunaninka ya za ka shiga lissafin rayuwarta kake. Soyayya da wani yarinya kashe kai ake, wanda bai sani ba zira kai yake. Karshen masoyin Fatima a rayuwa hauka yake. Idan ta faranta masa farin ciki yake, idan ta bakanta masa bakin ciki yake. In ya zo guri neman rigima yake kuma kin tamka masa ake. A kalaman soyayya ta zaki ubansa in ya tanka ce wasa take masa. To shi da yaji aka zaki ubansa me dan yazo za ku dinga biye masa. Ku dai bai shawara kar ku zo gaiwa ta hauka. A karshe zo ya ce kasar da aka bulla masa da ku aka tare aka bulla masa. To kaga menene amfanin ka rayu da wanda bai ganin mutuncinka, wanda ka je ka rayu da wanda ke ganin mutuncinka. Menene amfanin ka rayu da wanda so yake jikukanka, wanda ka je ka rayu da wanda so yake ga hafinka. Menene amfanin ka rayu da wanda so yake ga bayanka, wanda ka je ka rayu da wanda so yake ga budinka. Kar ka sake ka ba makin ka fuska da zai dinga latsa ka. Kar ka sake ka zama zero a rayuwa mutane su dinga latsa ka. Kuma kar ka sake ka yi shar da butulci a rayuwa karshen mutum suna dawowa. Fatima an za mu so mutum mu so idan Allah saboda kin ga shi ma yana ganewa. In ma dan kudin sa muka ce za mu bi sa karshen alawar kin ga kasa take komawa. Ina da kaddara akan abun da kika yi ba za na ce za na rama ba. Ko ba zan fito duniya in ce ga abun da kika yi mini ba. Ga wannan wasiƙa da in ta zo gare ki karanta take yaga take kira ni da mahaukaci. Dama inda sabo na riga na saba a zage ni ai sai da ni. An ce akan ki ne ma nake na haukace. Ko laifi kika yi mini in na zo gare ki duk sai na buna rikirkice. A haka dai ne ta rayuwa da ke. Wasu lokutan ma kuka nake miki, wasu lokutan ma sai na kasa gane miki. Sai na tuna ran da kika yi accepting dina fans daga gari daga jiha kira ni suke congratulations suke mini. Amma ni dama tun da na ganki da wayannan mutane san akwai abin da ake shirya mini. Ita dai rayuwa babu tun da za ka yi ta babu hasada. Kuma idan an yi maka taki take zama. Shi dai mutum aure na gari ubangiji ke fito da shi ba ke fito da kanki ba. To Fatima ina so ki sani idan so cuta ne hakuri kuma magani ne. Hakuri da juriya halin manzo ne. Kowa ya gani ya san ni masoyi ne, kowa ya gani ya san ni mawaki ne.
kowa ya gani ya sani na Fati ne. Na so a ce mun yi soyayyar da ko bayan raina na ganki za a tuna da ni ne. Ni ba komai farko a gurina mai wucewa ne, tunda na yarda da mutuwa da aure duk lokaci ne. Ke kuma kin manta lokaci ba ko wani mai zuwa ne wuce kamar ba a yi ba. Haka wata rana za a bada labarin soyayya da muka da ke kamar ba mu taba rayuwa ba. Ni kuma gashi yanzu kin zama mani kaddara wadda take makale tare da rayuwata. Sannan gashi kin zama mani haske mai haskaka rayuwata. Kuma gashi kin zama mani hannu mai warware matsalata. Da idan matsala ta same ni gidanku nake zuwa, amma yanzu tunda babu ke idan matsala ta same ni gari nake zagawa. Ya Allah ka sa wannan aure da Fatima za ta yi shefi mata alkhairi a rayuwar ta. Ka ba ta miji na gari wanda zai ji tausayinta da na 'ya'yan nata. Ni kuma ka sa haka ne fa alkhairi a rayuwar tawa. Fatima, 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 oh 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 Fatima, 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 Fatima. 1 billion kafu uban ta kuɗi. Use as if K-Town on the mix.